Maza. Wai yariyar gata to na sai yanzu tana kira na magana in sai mata takalman sallah da sarƙar sallah dan kunnen sallah. Ka haɗu hannu kenan. Kai. Ita ta fa. Ke bari in gaya miki ni shin ubanki nike ko ko ni na haife ki? Dole na sai miki takalman sallah kuma dole na sai miki sarƙar sallah. Kina ji duk da ba ni na haife ki ba daga yau babu ni babu ke. Soyayya dole ta. Ke nisa kike ja kanya a bakauya ta daji. Da Allah daga yau babu ni babu ke. Bakauya kawai. Ke da ki san ma ciwon kanki ba jahila kawai. Awo soyayya ba a batta. La ilaha illallah kai maza da mamata mama inna lillahi wa inna ilaihi Mama?